Yes, zan fara ne da acapella, musical legend, Hausa version of Fela. Got chicks suna ta faman bina kaman jela, because the boys fly, balbela. Yeah, and my team is full of big boys. Na faɗa Sunji, yes, I got a big voice. The star, I'm who they looking up to. If you ain't from up here, then you never know what. To na manta da cajin ai. Masu subhanallahi. Kaduna gani, Katsina gani, Niger gani, Jigawa gani, Adamawa gani, and Nasarawa gani. Naji an ce kuna nema na to gani. I've got lines, kaman safin. Bani. Me za ka yi da shi? Na sata waya ne na manta da caja shine na zo in dauka. Eh?